Barka da shigowa tashar mu ta Crypto Hausa Arewa Online. Muna ɗauke da bidiyo akan yadda mutum zai samu a bashi damar KYC. Na san da yawan mu mun jima muna mining ɗin Pi, amma har yanzu ba a bamu damar KYC ba. To ga yadda za ka samu su baka wannan dama cikin minti ɗaya. Daga zaran ka yi abin da wannan ce, kana gamawa za ka je ka fara KYC. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon, in yau ne farkon zuwanka YouTube channel ɗinmu, muna roƙon ka taimaka ka danna mana subscribe da like. Assalamu alaikum. Yauwa bari in yi bidiyo kuma ga wanda kaman zai ma wani sauƙi sosai in aka yi bidiyo fiye da a ce voice ne kawai. Idan ka buɗe Pi ɗinka haka, sai ka zo ka taɓa wannan layin guda uku, zai kawo ka nan wurin. In ya kawo ka, ka zo nan ƙasa ga profile, taɓa profile zai buɗe maka. In ka zo ka gani nawa jiya babu KYC nan a jiya ne, sai ka zo nan password object sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi zai kawo ka nan wurin United States, zai sama ka taɓa ka zaɓo Najeriya idan a Najeriya kake. In ba a Najeriya bane ko ina ne ma ka zaɓo ƙasan da kake, sai ka zo nan ka sa lambar wayanka wanda ka buɗe Pi ɗin da shi. Amma ka tabbata layin yana da naira 40 ko zuwa 50 idan MTN ne. Ka zo ka sa lambar wayanka banda ziron farko 80 misali 344853331. Kai start. In ka shiga start zai kawo ka nan ka ga USA. In ka taɓa zai baka ƙasashe da yawa, to kar ka taɓa ma dan USA ɗin shine nake da shi kuma shi na ga yana tafiya, so ka bar shi a USA ɗin. Sai ka taɓa open SMS. Idan ka taɓa zai kawo ka nan ka ƙara buɗewa. Idan ka buɗe nan wurin zai baka dama ka tura message. Ni misali na taɓa nan wurin zai ce in tura message. Idan na tashi tura message ɗin zai bani dama ga lambobin da zan tura. To sim ɗin da kake Pi ɗin da shi za ka taɓa ka danna. Ni yanzu na riga na yi kuma ba ma kati a layin, ba zai tafi ba. Ga lambar da za ka tura ma ga kuma lambobin da za ka tura. In ka sending misali MTN zai tafi. So ka gani nawa ya ƙi tafiya saboda ban da kati kuma ban ma so in canza tun da na riga na canza. Idan ya tafi ya sending sai ka ɗan bashi 'yan sakanni ko da sakan 10 zuwa sakan 20, sai ka yi back. Idan ka yi back kana dawowa nan wurin, to kai za ka ga naka ya baka dama ka sa sabon password ka kuma maimaita shi a ƙasa. Da ka sa sabon password ka maimaita shi a ƙasa, shi kenan ka gama, za ka yi submitting. Idan ka yi submitting, ka jira za su tambaye ka wani maganan ko Gmail ɗinka shi ne ka buɗe da shi ko ba shi ba ne. Ka danna yes, sai ka yi confirming. To shi kenan ka gama. A lokacin ma in kana so za ka iya zarcewa zuwa Pi browser ka. Insha Allah a lokacin ma za ka ga sun baka KYC. In kuma za ka iya bari sai ka gama mining za ka yi sabo, so in ka shiga za su iya cewa sai ka sa lambar waya, sai ka sa ƙasanka, ka sa lambar waya. In ka kuma sa za su ce ka sa password, sai ka sa wannan sabon password ɗin. Kana buɗewa kai mining kawai ka zarce Pi browser. Insha Allah kana zuwa za ka ga sun baka KYC in Allah ya yarda. Dan ni na yi shi kuma na ga yayi, kuma ina sa rai duk wanda ya in Allah ya yarda zai samu nasara akan haka. Fatan alkhairi.